وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتكين سورة المرسلات. karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 15 bayan rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yayi ya kuma tabbatar da cewa za a yi tashin alkiyama. Wannan rana ta alkiyama sama za ta keci, wannan rana ta alkiyama hasken taurari zai dishe, wannan rana ta alkiyama duwatsu za su gushe daga asalinsu, sannan wannan rana na alkiyama shine ranan da aka sa za a haɗa manzanni a tara su domin a binciki yadda suka isar da saƙonnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aike su da shi zuwa ga al'ummominsu. Wannan shine ranar alkiyama. Mun karanta cewa ubangiji ya yi rantsuwa duk wata al'ummar da ya tura mata manzo zai tambaye ta, hakanan zai kuma tambayi su manzannin akan abin da ya aike su da shi. A hajjin bankwanan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin jawabai da ya yi wa duniyar musulmai baki ɗayansu da saƙonni da ya isar na bankwana gare su, domin ce musu yi khuzu anni manasikakum fa inni la adari la'alli la ahujju ba'da hajjati hadi. Annabi ya ce ku koyi aikin hajjin ku a wajena da kyau, ku kalli yadda zan yi. Annabi ya ce ku rike ku yi da kyau, domin watakila daga wannan aikin hajjin ba zan sake yin wani aikin hajji ba. A cikin waɗannan kalmomi sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce musu wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama fama antum qa'ilun. Annabi yace idan aka yi tashin alƙiyama Allah zai tsaye da ku ya tambaye ku a kaina, ku mishi bayani yaya halina yake, yaya na yi da'awa, yaya na isar muku da saƙon, na isar muku ko ban isar muku ba, na isar muku ko na rage wani abu daga cikin abin da ya aiko ni da shi, yaya na zauna a cikinku. Fama antum qa'ilun. Annabi ya ce ku gaya mun in Allah ya muku tambaya a kai na ranar alkiyama, me da ku gaya wa Allah? Qalu nashhad annaka qad ballagt. Suka ce za mu ba da shaida a gaban Allah saƙon da ya aiko ka da shi ka isar mana.
wa addaita ka sauke duk wata amanar mu da Allah ya baka wa nasata ka mana nasiha ka ja hankalin mu akan alkhairi. Lokacin da suke maimaita waɗannan kalmomin annabi sai daga hannunsa sama yana Allahumma shahad, Allah ka shaida ka ji duk abin da ka aiko ni da shi, Allah na isar da shi yadda ya kamata. Gashi nan da bakinsu suna maimaitawa Allah ka zan mini shaida, Allah ka zan mini shaida. Jama'a mun fahimta? Dukkan annabawa da manzannin nan za a kira su. Wa nufika fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. ونفخ في الصور الله يتي za a yi busa a cikin ƙaho fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi, duk halittun da ke cikin samai da ƙasai za su faɗi su mutu illa man sha Allah, sai kawai wanda Allah ya so. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace ni ƙasa za ta fara tsagewa, ni zan fara fitowa. Annabi yace ina daga kai daga kabarina sai na ga annabi Musa alaihi salatu wassalam ya dafa gufan al'arshi yana tsaye. Ya ce to ban sani ba ko waccar suma da ya yi lokacin da ya ce zai ga Allah an maye mishi da mutuwar da za a yi lokacin tashin duniya, ko me zai faru, mu ma sai mun je za mu ga me zai faru. fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufika fihi ukhra, sai a sake busa a cikin kahon a karo na biyu fa idza hum qiyamun yanzurun. Allah ya ce sai bayi kuma su tashi ana ta dube ya kowa ya tashi, kabarin zai tsage ya fashi ya tsiro a cikin kabarinsa ya tashi, to fa idza hum qiyamun yanzurun, kuma kowa sai ya tsaya yana kallon yanayin duniya. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, duniya ta yi haske da hasken ubangijinta. Waji abin nabiyina wa shuhada, to sai aje a zo da annabawa da kuma sauran mala'iku da masu ba da shaida a gaban Allah. Wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun, ayi hukunci tsakanin bayi da adalci ba tare da an zalunce su ba. Tun da kaji za a tsayi da annabi, za a tsayi da manzo a tambaye shi akan da'awarsa da karantaswarsa, za a tsayi da malami ko ba da a tsayi da shi ba. Duk lokacin da ka shigar da son zuciyarka, siyasarka, harkar da'awa, bukatunka da sauransu, da a tsayi da kai, da a tsayi da kai, da a tsayi da kai. An tsaye da annabawa, an tsaye da manzanni, za a tsaye da shugabanni ko ba da a tsaye da su ba. Fal amir alladhi ala nasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kowane shugaba da ya mulki mutane shi ma da a tsaye da shi, sai a tara mutanen da ya mulke su sai a mai tambaya a kansu. Warrajul ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kowane mai gida mai kiwo ne akan iyalan gidansa, kuma za a tsaye da shi a mishi tambaya akan waɗannan iyalai. Duk girman gidan, duk kankantan gidan, duk girman gidan, duk kankantan gidan, za a tsaye da kai. Matar ka ɗaya ne, su biyu ne, su uku ne, su hudu ne, 'ya'yanka su nawa ne, duka da a tsaye da su ɗaya bayan ɗaya. 'ya'yan nan
a maka tambaya akan su maza da mata. Shi yasa duk wanda zai ratse a hanya ku zauna ku tattauna. In matarka ce za ta kauce ku zauna ku tattauna, za ta saka a fitina ne. Domin bauɗe wanda za ta yi za a kira ka a tambaye ka, ko ka fidda kanka tsayi da kai a gun tambayan lafiya ne. Wacce abin da kike yin nan ki daina. Ni nake jagorantar gidan nan, annabi ya ce za a tsaye da ni a mun tambaya akan rayuwarki. Wannan yawan game da kike ba dare ba rana, wannan yawan chatin da kike yi, in kin tafi anguwa ki je ki yi kaza don Allah ki daina, don Allah ki daina. In ɗanka yayi ba daidai ba, sata ne, ashar ne, ka kira shi ku zauna, ka ce mishi wani kana so ka sa ni a cikin fitina ne ranar alkiyama. Ubangiji ya ce za a tsayi da ni a tambaye ni akan ka ranar alkiyama. Yanzu ba za ka taimaka mun ka zan mutumin kirki don na samu saukin amsa tambayoyi akan ka ba? Yanzu abinda na maka goma na arziki a rayuwa, damuwarka ni kuma ka sa ni a fitina ranar alkiyama? Ku yi magana da shi ya fahimta abinda yake yi ba kyau. Za a tsaye da kai a tambaye ka. Wani farin ciki ko daɗi zai ji a matsayinsa na ɗanka ya zama sanadiyar amsa tambayoyi masu tsauri da za ka yi ranar alkiyama? Ai ɗanka kan in dai zai zama sanadiyar jarrabawa, ko shi zai yi jarrabawa ai ya maka mai sauki, amma kar ya zama kuma shi ne sanadiyar amsa tambayoyi masu tsauri. Wal mar'a ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi, kowace mace mai kiwo ce a cikin gidan mijinta da 'ya'yansa da Allah ya azurta su. Wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, ita ma za a kira ta a tambaye ta. Duk abin da ya shafi kula da gida, in mai gida ya shigo da shi cikin gida, ba da ma ya tambaye ta takalminsa ta ce ita ma bata gani ba. Kiwon gidan a hannunta yake, ta san a ina hulunansa suke, ta san a ina takalminsa suke. Wannan aikinta ne ta shirya mishi su. Idan ya dawo ya cire hulansa ya ajiye yana hutawa, idan ya gama amfani da hulan ta ɗauki hulan, in wadda za a kai gun wanki ne ta ajiye a gun wanki, in wadda za a ci gaba da sawa ne ta ajiye a inda ta shirya za a ajiye. Kar ya zo ya ce mata ina hulana, ta ce ban gani ba. Ta zan mai kiwo a cikin gida? Wal khadim ra'in ala mali sayyidihi, ma'aikaci mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa. Yaron gida mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa. Kar ka ga mai gidanka bayan nan ka dinga ɗiban kuɗinsa kana bukatunka. Asan wani yakan sa hannu a dukiyar mai gidansa ya saci kuɗi ya sayi har filaye, wani ya ɗauki kuɗin mai gidansa ya sayi mashin, wani ya ɗauki dukiyar mai gidansa ya yi hidimarsa. Za a tsaye da kai a tambaye ka. Annabi ya ce ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan ku masu kiwo ne kuma dukkan ku za a tambaye ku akan kiwon da aka ba ku ranar alkiyama. Wannan su ne irin ababen da za su yi ta faruwa a wannan rana ta alkiyama. Allah ya sa mu je a sa'a. Za mu tashi a farkon aya ta 16. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce Bismillahirrahmanirrahim. Alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhumul akhirin كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين. الله يتي ألم نهلك الأولين، الله يتي بمهلكر دكافرين فرقوا بما الله يتي أبس غاغرين ثم نتبعهم الآخرين، الله يتي كما مكبير دنك أرشي ود سكا دوكي هنيرسو. الله يتي دوكا أبن بي في كرفين. Duk yadda ka ga mutum ya kangare zai gagare Allah ne? Allah ce to na farko ma ba su gagare mu ba. Alam nuhlikil awwalin, Allah ya ce ashe ba mu halakar da wadda suka kangare na farko ba. Thumma nutbi'uhumul akhirin, sannan muka bi bayan su da na karshe. Allah ce duk ba su gagare mu. Ka duba irin mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. الله يتي كذبت قبلكم قوم نوح كافٍ متاننك سكريتاك كي منزل الله صلى الله عليه وآله وسلم متانن النبي نوح سنكريتاش wal ahzabu min ba'dihim rundunonin da suka zo a bayansu Allah ce su ma sun karyata manzanninsu wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khuzuhu bi ma'ana liyaqtuluhu kowace al'umma da Allah ya tura mata annabi cikinta Allah ya ce sai da suka yi yunkurin kashe annabinsu wajadalu bil batili suka yi ta ja'inja da barna da ƙarya da take hannunsu li yudhidu bihi al haqa don su murƙushe gaskiya fa akastuhum Allah ce sai na damke su na azabtar da su fa kaifa kana iqab Allah ce ya kaga yadda nayi da su yaya kaga uqubata alam nuhlikil awwalin Allah ce na farko ma basu gagare ni ba wannan al-ahzab a suratu qaf Allah ya fashe su كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد الله يتي كذبت قبلكم قوم نوح كافٍ متاننك سكريتاك الله يتي an ƙaryata annabi nuhu alaihi salatu wasalam kafin ka wa ashabur rassi da waɗanda suka yi bautan gunki a jikin wata rijiya su annabin suka kama suka daka suka kashe suka jefa a rijiya wa thamud Allah ya ce da samudawa wa adun da adawa mutanen annabi hudu alaihi salatu wassalam wa fir'aunu da fir'auna Allah ce shi ma yayi fada da annabi Musa wa ikwanu Lut Allah ce da yan uwan annabi Lut ma'ana mutanen annabi Lut wa ashabul aikati da mutanen annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam wa qaumu Tubba da mutanen Tubba kullum kazzabar rusula duka Allah ce sun karyata manzannin su fa haka wa'idi Allah ce sai narkon azaba na ya tabbata a kansu akwai wadda zai gagari Allah ne Allah ya ce to na farko ma ba su gagare mu ba na farko ma ba su gagare mu ba a suratul ankabut ya ce wa adan wa وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم فزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون الله يتي وعادا وثمودا الله يتي دا آداوا دا ثموداوا وقد تبين لكم من مساكنهم الله يتي يا بيّن مكو يد مكي وغا وغا دسو أتكين جدا جنسو الله يتي أيغا نجدا جنسو بيّن غريكو وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم الله يتي شيطان نيم يكايتر مسو دمونا نن أيوكنسو فصدهم عن السبيل سيكنجي سو دغ بين تفركين الله وكانوا مستبصرين الله يتي أما سنا da basira da da su gane hanyar kirki
son zuciya kawai yasa suka yi. Wa qaruna wa fir'auna wa hamana, Allah yace haka nan qaruna da fir'auna da hamana. Wa laqad ja'akum Musa bil bayyinat, hakika annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je musu da hujjoji bayyanannu. Fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai a bayan ƙasa. Wa ma kanu sabiqin, Allah ce basu tsere mini ba in ji Allah. Fir'auna bai tsere ba kai da ka tsere, hamana bai tsere ba kai da ka tsere, karuna bai tsere ba kai da ka tsere. Wa ma kanu sabiqin, Allah ce basu tsere. Fa kullan akadna bi dhanbihi, ba'un din ba'u sababiyya ne. Kowane ɗaya daga cikinsu Allah ya ce mun damke shi saboda barnan da ya aikata. Faminhum, daga cikinsu man arsalna alaihi hasiba, Allah ya ce akwai wadda muka tura wa guguwa iska da take ɗauke da duwatsu da tsakuwa, adawa kenan. Wa minhum man akhazathu sayhatu, daga cikinsu akwai waɗanda muka kashe su da tsawa, inji Allah. Samudawa kenan, su tsawa aka musu, da tsawon ta buga kowa sai da gudan zuciyarsa ƙwallon ta tsinke ta fada cikin cikinsa kafin ya yanki jiki ya faɗi ya mutu. Tsawa za ta iya haka ko ba za ta yi haka ba? Wa minhum man akazatu sayhatu wa minhum man kasafna bihi al-ard, Allah ce daga cikin su akwai wadda muka nitsar da shi a cikin ƙasa, muka kisbe shi a ƙasa, muka kisbe ƙasa da shi, shine karuna. Wa minhum man agarqana, Allah ce daga cikin su akwai wadda muka nutsar a ruwa, fir'auna da hamana. Wa ma kana Allah liyazlimahum, Allah yace Allah ba ya musu haka ne don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, Allah ce su suka zalunci kansu. Ran da za a je ma fir'auna wa'azi, Allah sai da yace ma annabi Musa, in ka je ka mishi magana mai daɗi. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. الله يتي اذهبا إلى فرعون إنه طغى، da kai da annabi Harun alaihi salatu wassalam, ba annabi Musa ba. Allah yace ku je zuwa ga fir'auna ya wuce iyaka, in kun je ku yi mishi wa'azi. Faqula lahu qawlan layyinan, ku mishi magana mai kyau mai daɗi, kar ku gasa mishi bakakin maganganu. Ka je ka saurari duk maganganun da annabi Musa ya ma fir'auna, ka ji yadda suke cike da tausasawa. Sai ce mishi faqul halaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Yace fir'auna, bana nuna maka hanya da tafi dacewa. Faqul halaka ila an tazakka, yadda zaka tsarkaka kai ma ka zama nagartacce. Wa ahdiyaka ila rabbika fataksha, in nusar da kai yadda zaka bi Allah, ka zama mai tsoron Allah yadda ubangiji ya umurce su haka suke. Allah ya ce to ban zalunce su ba, duk hanyar da ya kamata a bi da su su gama lafiya an bi da su. Allah ce son zuciya ya hana su bi. Allah ya nitsar da su a ruwa. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وجحدوا بها، الله يتي سني مسون غسكيا دك أبين دا النبي موسى يزور شي سن ياكي أبن. واستيقنتها أنفسهم، الله يتي أما زكاتنسو سن سامو يقيني daga wajen Allah ne. Allah me yasa suka yi haka? Yace zulman wa uluwa, zalunci da girman kai. Zalunci da girman kai. Dalilin da ya halakar da su kenan. Dalilin da ya halakar da su kenan. Wa ma kana Allah liyazlimakum, Allah ba ya halakar da su ne don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ce su suka zalunci kansu. Su suka zalunci kansu. Wata rana Karuna da yake hamshakin mai kudi ne, kasan mai kudin da Allah ya ce mai kudi ne, ai mai kudi ne.
wata rana fa kharaja ala qaumihi في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون فخرج على قومه في زينته الله يتي وترانا قارونا سيفتو cikin al'ummarsa cikin jama'ar gari ya caba ado dawakai an musu kwalliya kaza alfadarai an musu kwalliya kaza zagage an musu ado an musu kwalliya kaza an kashe dukiya da ban mamaki qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya sai waɗanda damuwarsu rayuwar duniya abinda suke nufi rayuwar duniya sai suka ce ya laita lana mithla ma utiya qarun suka ce kai tonmu ina mu ma da za mu mallaki irin abinda qarun yake da shi innahu ladhu hazzin azim suka ce qarun yana da babbar wakalar ladina otul ilma Allah ya ce sai waɗanda Allah ya ba su ilimi daga cikinsu malamansu sai suka ce musu wai da kun kaitunku thawabullahi khairun liman amana wa amila saliha ladan da Allah ya tanadar zai ba ma wadda ya yi imani yake aikin kwarai shine mafi alkhairi gare ku wala yulqaha illa sabirun amma ba wadda ake riskar da shi da wannan alkhairin sai masu haƙuri kasan wani iya damuwarsa rayuwar duniya duk lokacin da ya ga wani mai abin duniya sai ce with time shi ma lokacinsa na zuwa to haka su ma suka ce malamin su suka ce musu a'a ku tsaya ku yi addini ku tsare imani ku tsare ayyukan alkhairi ku tsare imani ku tsare ayyuka nagari akwai tanadin da Allah ya muku wadda wannan ba komai bane cikin tanadin da Allah ya muku fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda Allah yace sai muka kispe kasa sai muka kispe shi da gidansa a cikin kasa fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda muka kispe shi da gidan da kudin duka a cikin kasa Allah ce fama kana lahu min awliya yansurunahu min dunillah haka ne fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah Allah ya ce aka rasa wata jama'a wa'anda yan fadarsa Allah ya ce da za su iya bashi wata gudumawa da dauki koma bayan Allah lokacin da za mu halakar da shi Allah ya ce aka rasa wanda za su taimake shi fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah aka rasa wata jama'a da za ta iya taimakonsa ta tallafa mishi koma bayan Allah lokacin da muka zo halakar da shi wa ma kana minal muntasirin Allah ce shi kuma yanzu ba zai iya taimakawa kansa da kansa ba wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun Allah ce sai aka waye gari waɗanda ajiya suke fatar matsayi irin na ƙaruna ba wadda suke cewa innahu lazu hazin azim ba laitana ya laitana mithla ma utiya qarun wadda suke cewa ina muna da irin abun da qaruna ke da shi sai suka waye gari suna cewa wai ka annallaha yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir suka ce cabbi ashe haka Allah
yake shimfiɗa dukiya malala ma wadda yake so rana ɗaya ya rike ta. Jiya ga dukiyar ana komai, yau an wayi gari babu ita babu labarinta, babu ita babu mai ita. wai ka anna allaha yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula amanna allahu alaina lakasafa bina. Suka ce in ba don Allah ya mana baiwa da waɗannan malamai yan arziki ba, da mu ma an hada da mu da karuna an kisbe. Duk yadda kaga masu karantaswa, duk yadda kaga masu karantaswa a tsakanin al'umma suna da amfani babba a tsakanin al'umma. Wauta ne ka koma ka je kana ta zagin malaminka. Duk yadda kake ganin kamar sun lalace, har yanzu su ne likitocin al'umma. Su da su koya maka sunna, su da su koya maka sallah, su da su koya maka komai, kuma gunsu za ka zo a ce a yi addu'a. Yanzu duk ba gashi nan anan ko ga 'yan jami'a, ga 'yan poli, ga 'yan wayek, ga 'yan neko a yi addu'a. Ka je can jami'an ka ce su maka addu'a mana. Haka ne, ba da su yi addu'an ba ne, amma kai ma akwai inda ka fi tsammanin in an yi addu'an za ta fi tafiya. Haka ne ko? Suka ce laula amanna Allahu alaina la kasafa bina, in ba don Allah ya mana baiwa da wayannan malamai ba, da an kisfe da mu. To a haka karu ne ya tafi, a haka karu ne ya tafi, a haka karu ne ya tafi. Ba kudin ba shi ga wuta. To dukkan waɗannan da muka ambata, Allah ya biyar da su ko bai biyar da su ba? Ya biyar da su. Ba a taɓa wata gwamnati da ta kafa matsiyata na ƙarshe irin gwamnatin fir'auna. wa ƙaruna wa fir'auna wa fir'auna wa hama. kaga waɗannan mutane uku, wa ƙaruna wa fir'auna wa hamana, wa'yansu mutane ne da ba rahama a ransu. Ba rahama a kansu, ba rahama a ransu. To amma Allah ya biyar da su ko bai biyar da su ba? Shine yace alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin. Allah sai ce kadhalika naf'alu bil mujrimin. Haka nan muke yi da mujrimai, duk wanda ya ratsa hanya Allah ce za mu biyar da shi. A suratu Muhammad yace afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim, fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim wa lil kafirina amsaluha. dhalika bi anna Allaha mawla alladhina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum. Allah yace afalam yasiru fil ardi, Allah yace ba da su yi yawo a bayan ƙasa ba, fayanzuru kaifa kana akibatul ladina min qablihim, su ga yaya karshen wadda suka gabace su ya kare. Ita rayuwa ba abinda yau kake yi shine lissafi ba, karshen in dai ka lalace karshen ka ba zai yi kyau ba. Ka duba duk alkur'ani, in Allah na so ya ma wa'azi ka zan mutumin kirki, sai ya ce ka dubi karshen mutanen kirki. Idan yana so ya ma wa'azi ya gargaɗe ka, ya ja kunnenka daga mummunan aiki, sai ya ce ka duba ƙarshen masu mummunan aiki. Annabi ya ce innamal a'malu bil kawati, ƙarshe ake dubawa. In dai harkar mata ka sa a gaba, ka jira ƙarshen ka, ka jira ƙarshen ka. In zalunci dannal ba kere karfa ka jira ƙarshen a nan ne abun yake. A ƙarshe ake tantancewa, a ƙarshe ake tantancewa, a ƙarshe ake tantancewa, a ƙarshe ake tantancewa. Ƙarshen masu kyakkyawan aiki, ƙarshen masu mummunan aiki. To kullum karka damu da yau kana jin daɗi, ka dinga tunanin yayi za ka ƙare.
karka yadda wai yau kafi karfin wannan gobe kafi karfin wancan ka taka wancan, a'a ya yada ka kare. Kullum abinda Allah ke gaya mana ku dinga duba karshe. In baka san naka ba, Allah ce ka dubi wadda suka gabace ka. Iya labarin kenan. Ka duba wadda suka gabace ka a fil ɗinka, waɗanda suka gabace ka, ka je ka gani. Yau ka samu ofis, ka yi tsawa wa wancan masinjan, ka zagi wancan masinjan. Haka ne Alhaji Mustapha na gaya mana, wani ne daga cikin masu ofis ɗin da yake jin ofis ɗin ya aiki ɗaya daga cikin masinjojin sai je so mai kati wannan recharge card da za a sa a waya na 5,000, sai je so mishi yan 500 to shi kuma yan 1,000 yake so. To baba kuma ina ma ya san kan waɗansu abubuwa, ya dinga zagin tsohon nan, you are very stupid, kaza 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 kaza. Babban dan wannan dattijon ma ya girme shi. To ba wannan ne inda abun yake ba a ƙarshen. To inda yana so ya gane lissafin ofis din kujerar kafin ya hau, ya koma ya kalli wanda ya sauka yanzu yaya yake. Haka ake. Idan kai komishina ne na kaza, to ka je ka kalli wanda ya sauka kafin ka yanzu yaya yake. Idan kai minista ne, in kai alhaji ne, in ma kai ne kai, ka kalli wanda ya gabace ka yaya yake. Haka ake daukan izina. To wani ya samu dama kawai shi kenan, ya zagi wannan ya zagi wannan, ya taka wannan ya taka wannan, ya taka wannan ya taka wannan. To sai karshen kuma ta zo bakin, karshen sai ta zo bakin. Afalam yasiru fil ardi, Allah yace yanzu ba da su yawo a bayan ƙasa ba, fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su duba yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya kare. Dammara Allahu alaihim, Allah yace Allah yayi markade akan su. Walil kafirina amsaluha, Allah yace kuma duk wanda ya kafirce yana da irin ta. Duk wanda ya kafirce ya bijire, Allah ce shi ma na da irin da tana jiran shi. Shine thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Allah yace wailun yawma idhil lil mukaththibin, narkon azaba ta tabbata ga masu karyatawa. To sai Allah yace alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين، الله يتعشيب مهلتشيكو daga wani ruwa walakantacce ba. Mun yi bayani akan wannan ruwan a farkon tafsirin suratul insan, shine ruwan mani. Ba walakantacce ne na shi asali walakantacce ba, amma kuma da aka yi ku da shi kuna kyamarsa. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, Allah ya ce ashe ba mu halicce ku daga wani ruwa walakantacce ba wanda kuke kyamansa, ba ku so ya taba jikinku, ba ku so ya taba tufan, kuma kuna baya da shi kuna kyamarsa. Wannan fa shine asalin mutum. Ubangiji don yama wa'azi ka kalli asalin kan abinda da shi aka yi ka, kai ma kana kyamarsa, kai ma kana kyamarsa, wadda shi ne asalinka, kai ma baka girmama shi ka ja shi a jikinka ba. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من صلالة من ماء مهين. ثم جعل نسله، الله تسمى كسن zurriyar annabi adam alaihi salatu wasalam muna halittar su min sulalatin min ma'in mahin, daga wani asalin ruwa. Allah ya ce waladantacce shine ruwan mani. Faja'alnahu
fi qararin makin. Allah ce sai muka sanya wannan ruwan maniyin a wani ma'aji amintacce shine mahaifa. a can ma suratul mu'minin walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sai muka halicci dan adam daga wani mani wadda muke sanya shi a wani ma'aji amintacce wadda ba zai lalace ba zai gurbace. Mahaifa kenan ila kadarin ma'alum. Allah ce muna ajiye wannan maniyin a cikin mahaifar ila kadarin ma'alum har zuwa ga wani lokaci sananne, lokacin da za a ɗauki ciki, lokacin da za a goyi ciki, har lokacin da za a haifi ciki. Allah ce abun za mu ajiye shi a ci gaba da renonsa, a ci gaba da renonsa ila kadarin ma'alum zuwa ga wani gwargwado, zuwa ga wani lokaci sananne, shine sanannen lokacin da ake aihuwa. Ila kadarin ma'alum, lokacin da ciki ya doshi wata 9 to kuma sai a fara shirye-shirye. Fakadarna, Allah ya ce sai muka kaddara ma cikin abinda zai zama. Allah ce fa ni'mal qadirun, ma dalla da masu kaddara irin wannan alkhairi. Idan ya sa maniyin ya zaunar da shi a cikin mahaifar, to sai a fara kaddara mishi yadda rayuwar za ta kasance. Namiji ne ko mace, fari ne ko baki, dogo ne ko gajere, jahili ne ko mai ilimi, mai kudi ne ko talaka, a ina zai yi primary, a ina zai yi secondary. Yanzu in ka kai matanka ta cin hospital za a gaya maka wa'annan duka. Shi ne ma'anan wa ya alamu mafil arham. Allah ya san abin da yake cikin mahaifa. Ba wai ana maganar namiji ne ko mace ba da za a je a yi scanning ko a yi menene, a'a, shi yaron mai sunansa likita zai fara. Dan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne likita zai fara. Wace ce matarsa ta farko likita zai fara, ta biyu likita zai fara, zai yi aure ko ba zai yi ba likita zai fara. Dan kasuwa ne ko dan siyasa ne likita zai fara. A ina zai mutu likita zai fara, zai faɗi sunan principal ɗinsu. Wannan shine ilimin da Allah ke da shi akan kowa. A cikin suratul ra'd yace Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. الله يتي الله يعلم ما تحمل كل أنثى. الله يا سن أبين دك وتمشي take dauke da shi a cikinta. Macen nan mutum ce, macen nan aljana ce, macen nan tinkiya ce, macen nan saniya ce, raƙuma ce. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa, duk abin da wata ya mace take dauke da shi na juna biyu, Allah ya ce Allah ya san abin da take dauke da shi. Wa ma tagidul arham wa ma tazdad, abinda mahaifa zai tauye da abinda zai haɓakar, abinda za a yi barinsa, Allah ya ce na san cikin. Wadda zai girma a je a haife shi, Allah ya ce na san cikin. Wadda za a haife shi da tauyayyiyar halitta, Allah ya ce na sani. Wadda za a haife shi da cikakkiyar halitta, Allah ya ce na sani. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al. Faqadarna, Allah sai ya kaddara kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Shi yasa annabi yayi doka akan zagin halitta. Annabi ya ce duk wanda ya zagi halittar wani
zagin na komawa kan annabi Adam. Ba a cewa mai katon kai, a'a shirya haka Allah ya shirya abu. Shi kyakkyawan sa hannu yayi aka yi shi kyakkyawan, gajere cika fam yayi aka yi shi gajere. Faƙadarna Allah ce kaddar abin muka yi, hikima ce ta Allah, shi ya tsara kayansa. Saboda ka bada maka ce mishi hannu kamar ludayi, a'a haka Allah ke son hannu. Alright, idan ka zage shi da bakinsa ko da hannunsa, shi yana da wata rawa da ya taka wajen ya zama baki? A yanzu da wadda ya yi bakin ake yi, haka ne ko ba haka ba? Da wadda ya yi kafan kake yi, ba a zagin halitta. Karka ce wani yana da babban baki, a'a haka ubangiji ya tsara halittar. Karka aibanta shi da babban bakinsa, ba zaɓa ya yi ba, haka aka yi shi. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. لله ملك السماوات والأرض. الله يتناقى الله شيء كننسى ملك السماء دكسي. duk abin da zai gudana a sama mulkinsa ne, duk abin da zai gudana a ƙasa shi ke gudanarwa. Yakhluqu ma yasha, Allah shi yake halittan abin da ya so, abin da ya ga dama. Yakhluqu ma yasha, shi yake halittar abin da ya ga dama. Inda ya ga dama da sai ya yi ka a cikin kadangaru, zai yi ko ba zai yi ba? Yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan, Allah na ba da 'ya'ya mata zalla, haka ne, ga wanda ya so. Wani duk 'ya'yan da zai haifa, wata duk 'ya'yan da za ta haifa mata ne. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, na ba da 'ya'ya maza zalla ma wanda ya so, wata duk 'ya'yanta maza ne, wani duk 'ya'yansa maza ne. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, Allah ya ce ko kuma ya hada ma wani maza da mata, ga mazan ga mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, sai ya ga wanda ya ga dama kuma sai ya bar shi baya haihuwa. Yakan sanya wanda ya ga dama kuma baya haihuwa. Yanzu a cikin wannan nau'ukan akwai wanda bamu gani ba? Babu. Wani duka 'ya'yansa mata ne, wata duka 'ya'yanta mata ne. Ba zaɓinta ba ne, hikima ne na Allah. Karka walakanta ta wai don tana haihuwar mata. Ai ba fam take cikawa ta ce ita a ba ta 'ya mace ba. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, wata 'ya'yanta duka maza ne, wani 'ya'yansa duka maza ne. Wannan ɗabi'a ta wautar aka samu a jahiliya, suka yi ta cutar da kansu, sai da musulunci ya zo ya wayar musu da kai. Ka ɗauka solution shine aiwon 'ya'ya maza? A'a. Ka je ka ɗauka a matsayin asamin, ka ɗauke shi ka gwada. Wane ne ka sani a anguwanku don ya haifi 'ya'ya maza 10 suka ce baba yanzu zauna za mu riƙe maka gidanka? Yadda suke tafiya neman abinci, haka ubansu yake tafiya neman abinci har ya mutu. Haka ne kuma in ba taimakon Allah ba ka dauka don ka aibi yaya mazan ka huta. Haka a jahiliya larabawa suka yi ta wannan mummunan calculation din, suka yi ta fadawa matsala. ɗa mai albarka, ɗa mai albarka, ka roƙi ɗa mai albarka. In mace ce mai albarka ka kasa ka tsare, in namiji ne mai albarka ka kasa ka tsare. Ka roƙi ɗa mai albarka. Wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa, wani kuma Allah sai ya hada mishi maza da mata.
wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah kan sanya wanda ya so kuma baya aihuwa, kuma hikima ce ta Allah. To duka waɗannan ababa da muka ambata Allah ya kaddara su a haka, ba ka da ta cewa ka yadda ko baka yadda ba. Ka san wani idan ya gama ta cika yawan aihuwan ya'ya mata ma sai dinga walakanta ta. To me nata kuma su mazan goyon ka da su haka ne, su maza Allah ne ya yi su maza, Allah ne ya yi mata kuma kowa ya kaddara mishi tsarin da zai gudanar da rayuwarsa. Yanzu inda Allah ya ga dama man sagir da kai mace ce kana gidan wani haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sai yayi ka namiji, sai yayi matarka kuma mace, sai kuma ya baku tsari da za ku zauna. Ita da aka yi ta mace ba a zalunce ta ba, kai da aka yi ka namiji ba a zalunce ka ba. Rayuwar haka Allah ya tsara za ta gudana ne tsakanin maza da mata. Sai aka yi maza, sai aka yi mata. A kadangaru akwai maza, akwai mata. A dabbobi akwai maza, akwai mata. A tsuntsaye akwai maza, akwai mata. Wannan tsari ne na Allah. Haka Allah ya kaddara. To kar abinda Allah ya kaddara ya hukunta kai kuma ka dinga jin haushin abu. Kar ka dinga jin haushin abu. Kama 'ya'yanka addu'a, ka sa musu albarka, ka zan mai nusar da su hanyar alkhairi, ka zan mai gargadin su daga hanyar sharri. Allah ya sa mu dace. Amin. Faqadarna fa ni'mal qadirun. Allah ce sai muka kaddara abinda za su gudana a kansa a rayuwa. Fa ni'mal qadirun. Allah ce madalla da masu kaddara wannan alkhairi. Wailun yawma idhil lil mukaththibin. Allah ce narkon azaba ta tabbata ga masu ƙaryata tashin alkiyama, masu ƙaryata alqur'ani, masu ƙaryata haduwa da Allah. To sai mu kwana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.